Sabuwar wakar fitaccen mawaki Dauda Kawutu Rarara, Asiri ya Tonu, Abale ya karbi shinkafa. Abale shine sarkin shinkafar kasar Hausa. Kai, a yanzu haka lamarin har ya kai idan kai sacin din shinkafa a TikTok, sunan Abale ne zaka ga ya fito tare da bidiyoyinsa suna yawo inda ake ganin Abale da buhun shinkafa a kansa, kun gani kamar yadda kuke gani a yanzu. To ana tsaka da wannan ne kuma kwatsam sai muka fara yin karo da wasu zafafan bidiyoyi a TikTok waɗanda su kuma suke bayani kan irin yadda mawaki Dauda Kawutu Rarara ya waƙe Abale shi da abokin nasa akan karɓar sadakar shinkafa da suka yi. Ba iya waƙar mawaƙin Rarara ba, muna ɗauke da waƙoƙi kala-kala wacce aka yi wa shinkafa tare da maganganun wasu influencer ɗin. Amma kuma gaskiyar batu a nan ita ce dangane da fitacciyar wakar mawakin Dauda Kawutu Rarara, mun yi iyakacin binciken mu bamu gani ba, amma kuma muna dauke da bidiyoyin wasu mutanen da suke cewa Rarara din yayi waka, amma Allahu a'alam. Sai dai kuma ba za mu ci ba ku iya haka ba, mun na muku wasu sabbin waƙoƙi da muka gani akan shinkafar kamar haka. Kai shikenan Rara shi ma yayi waka shinkafa. Ku tsaya ku ji wannan waka da Rara yayi ta shinkafa. Da Allah ku yi man shi yaron wannan waka kamar duba. Wallahi duk wanda aka yi ma wannan waka ya shiga uku. Ku tsaya ku ji yanda ni kadai aka ba dama in saki wannan waka. Ku tsaya ku ji ta yanda Rara yayi kata da wanda ya an shinkafan nan. Kamar duba wallahi ka shiga uku wanda an shinkafan nan. Da Allah ku yi shi yaron. Ku tsaya ku bude kunnen ku ji yanda Rara yayi kata da wanda ya an shinkafan nan. Kamar duba wallahi inda yau ka tsaka ji wannan wakar ba to wallahi tallahi kai asara an barka a baya. Da Allah ku tsaya ku ji yanda Rara yayi masu da ya kata da shi. Wallahi Rara kai ne shugaban mawaka na duniya ma gaba ɗaya ba ma iya na Hausa ba ma za a ce kai kutumar uba Rara ya iya kashe mu ba su shinkafa. Abale ya karbi shinkafa. A kashe mu ba su shinkafa. Wai waye ya karbi shinkafa. Abale ya karbi shinkafa. Shin wai ya karbi shinkafa. Zuwa kashe ma ba su shinkafa. Barzali ya karbi shinkafa. International ma da shinkafa. Wai kebi ya karbi shinkafa. Shinkafa Allah wadaran shinkafa. Abu ɗai. Shinkafa Allah wadaran shinkafa. Wai da 10,000. Shinkafa Allah wadaran shinkafa. Wai da su za a yi kamfen. Shinkafa Allah wadaran shinkafa. Lallai an tafka abun kunya. Shinkafa Allah wadaran shinkafa. Kun ba da mu yan fim. Shinkafa Allah wadaran shinkafa. Kai kun fi ƙarfin shinkafa. Shinkafa Allah wadaran shinkafa. Me za ku yi da shinkafa? Shinkafa Allah wadaran shinkafa. Ƙarya ne. Shinkafa Allah wadaran Kai shinkafa. Tinubu sai ka faɗi. Shinkafa Allah wadaran shinkafa. Da yardar Allah. Shinkafa Allah wadaran shinkafa. Tinubu sai ya ci ƙasa. Shinkafa Allah wadaran shinkafa. Ba ma yin Tinubu. Allah wadaran shinkafa. Wallahi ba ma son Tinubu. Shinkafa Allah wadaran shinkafa. 'Yan Najeriya, 'yan Najeriya, 'yan Najeriya musamman mu 'yan arewa. Babban kuskuren da zamu yi zaɓar Asuwaju, babban haukan da zamu yi zaɓen Asuwaju, babban jahilcin da zamu yi zaɓar Asuwaju. Wannan shekarar naga sun kawo shinkafa, wayo. Shinkafa Allah wadaran shinkafa. Tunan ba ma yin ka, Shinkafa Allah wadaran shinkafa. sai ka sauka, Shinkafa Allah wadaran shinkafa. da duk 'yan barandarka. Shinkafa Allah wadaran shinkafa. Mu dai mun ce ba ma yi, Shinkafa Allah wadaran shinkafa. ba ma yi. Shinkafa Allah ba ma wadaran Asuwaju. Insha Allah sai ka faɗi, amin. Magana ake ta shinkafa mai tsakuwa daga Kannywood. Ana raba mana shinkafa mai tsakuwa daga Kannywood. Ai wannan shinkafar ko ƴan kura ma ta fi da kyau. Kai ana karɓar wuta a Kannywood. Magana ake ta garwashi. Magana ake ta in duka yayi yawa na kai kawai ake karewa. Na kai kawai ake karewa. Na kai kawai nake karewa. In duka yayi yawa. Gaskiya Kannywood babu record, babu legacy. Kwata-kwata ba future, babu legend ma gabaki daya. Kai to ni ma zan waro mutum 10 zan ba su buhun shinkafa irin wannan yar Hausa mai tsakuwa. Wai ni da ma ana ci shinkafa mai tsakuwa. Ana karɓar wuta a Kannywood.
wato na rasa mai 'yan siyasar Najeriya suke son su mai da mutanenmu na arewaci. Wato can ana kashe mutanenmu ba ku mai da hankali a gurin ba, kun zo ku kuna raba shinkafa mai tsakuwa, ku ta kamfen ɗin kuma kuke yi. Wannan shinkafar da ake rabawa in na ga dama wallahi zan iya raba buhu 10, 50,000, 30,000 da ake bayarwa wallahi zan iya raba mu 'yan kani hudin ni ba. Wace irin masifa ce wannan? Ga inda ya kamata a mai da hankali gunda ake kashe mu, ina nan yola jama'a, muna nan tahowa ni da matata. Kai shikenan Rara shi ma yayi waka shinkafa. Ku tsaya ku ji wannan wakar da Rara yayi ta shinkafa. Da Allah ku yi man shi yaron wannan waka kamar uba. Wallahi duk wanda aka yi ma wannan wakar ya shiga uku. Ku tsaya ku ji yanda ni kadai aka ba dama in saki wannan waka. Ku tsaya ku ji ta yanda Rara yayi kata da wanda ya anshi shinkafan nan. Kutumar uba wallahi ka shiga uku wanda ya anshi shinkafan nan. Da Allah ku yi shi yaron. Ku tsaya ku bude kunnen ku ji yanda Rara yayi kata da wanda ya anshi shinkafan nan. Kutumar uba wallahi inda yau ka tsaka ji wannan wakar ba to wallahi tallahi kai asara an barka a baya. Da Allah ku tsaka ku ji yanda Rara yayi kata da shi. Wallahi Rara kai ne shugaban mawaka na duniya ma gaba ɗaya ba ma iya na Hausa ba ma za a ce kai kutumar uba. Rara ya iya waka duka fa je ya rubuta waka a je ya buga ta. Ku tsaya ku ji yanda ya kace da wanda ya an shinkafan nan da Allah. Duk wanda yake so ya ji wannan wakar in dai kana so ka ji wannan wakar ka taba wata jump plus da take a cikin hotona. Zaka ga wani jump plus a cikin hotona ka taba shi zaka ji wakar complete din ta dukanta. Kai sauri ka taba wannan jump plus din na cikin hotona ka ji wakar. In zan rubuta shinkafa wai na rubuta shinkafa zan ga wa zan gani. Gwada rubuta ka. Sarkin shinkafar ƙasar Hausa kenan. Hayya. Ba hayya. Zai ta. Wai kana rubuta shinkafa kawai. Hayya. Yayi suna ta cewa wai sarkin shinkafar Hausa. Yo, roballe. Jama'a, yauwa mun samu Abale is my good friend. Kun gane Abale abokina ne sosai. Yauwa wanda muna abokin wasa na ne na bani. Garzalimi ko wallahi tallahi kake ai naushi. Shi ne ambassador. Wato jama'a ba sa da AI na san kuna yi duka don wasa ne. Already wannan wutar ta lafa yanzu da Allah. Yawwa fadan masu hankali wannan fadan. Duk wasa muke yi. Ba fadan wai kuma an gama wasan. Yawwa an gama fada. Yawwa babu wani fada yanzu. Je sun sa mai rawani. Yawwa mun yi waya da Abale komai ya wuce. Ina kusa da wurin da ake raba shinkafa da kasai. Na kai baruna na kai ta unguwa kusa da nan suka kira ni ga su nan ba da amma ana su shiga kafa akwai su kaza da wasu sun shiga wanda su ma dinni na bayar da su a basu wayannan kuma ba a basu ba sai na ce to su bari ga nan zuwa aka zo ya ka kafe mu kana ya fama da to me kai abu ka taba kamar rabuna su na daga ma kafa saboda na girma yanzu muna To, Allah dai ya sa mu dace kuma karbi ibadunmu a cikin wannan wata na Ramadan. Wannan dai shine ita ko kuma nace ita ce cikakkiyar waƙar da ake cewa mawaƙin Dauda Kawutu Rarara yayi akan shinkafa, amma dai kamar yadda kuka ji bidiyon nan na tabbata ba ku ji muryar Rarara ba, sai dai kuma kun ji muryar mutane da dama dangane da yadda suka waƙi shinkafar, inda ma har mutane suka nada Abale a matsayin sarkin shinkafar ƙasar Hausa da mabiyinsa Garzalimi ko da KB International da suke biyu bayansa da sauran 'yan Kannywood. To wannan kenan kuma duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka na Amana Blogs TV.